To, alhamdulillahi, na saurari mutane sun yi maganganu da dama, na karanta a jaridu, wasu na rediyo, wasu na ga a talabijin da sauransu. To, kamar yadda ka sani, ni na yi ciyaman na kwamitin kuɗi. Bangaren karatu na harkar kuɗi da tattalin arziki. Wayannan abubuwa ne da na san su sosai, musamman ma in kana zancen tattalin arzikin Najeriya ko kuma harkar kuɗin Najeriya. Abu ne da na shekara 4 ina shugaban kwamitin kuɗi. To ba magana ne nake aka ba magana ne nake wai da wani duhun kai ba, abu